A yanzu nan za ku ji babban matsalar da take damun arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ga shawarwari guda 7 waɗanda aka ware wanda aka tabbatar da cewa idan har aka bi ta wannan hanyoyin to fa muna da tabbacin cewa za a iya magance dukkanin matsatsalun da suke damun Najeriya. Kuma ku sani cewa wannan matsatsalun guda 7 ba fa su shafe ni iya ni kaɗai ba har da kai kuma har da ke ga baki ɗaya mu za mu iya magance wannan matsalar. Ga su a rubuce kamar haka. A yanzu da kamar a ce shugaban ƙasar Najeriya zai niyyar magance wannan matsala kuma a ce makusantansa ma'ana na jikinsa za su ba shi goyon baya 100%. To ga mafita guda ɗaya wanda za a bi a magance wannan matsala domin matsatsalun da suke damun Najeriya ba su wuce matsalar ɓangaren tsaro ba wanda duk shine ummul abaisin matsalolin da ake samu a cikin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Matsala ta farko da kamar a ce shugaban ƙasa zai iya namijin ƙoƙari da kuma na jikinsa su ba shi goyon baya da a ce ana da niyyar da za a magance wannan matsatsalu da yake damun arewacin Najeriya. Abu na farko da ya kamata a yi shine hana fita da ma'adanan ƙasa daga Najeriya. Me ma'adanan ƙasa? Irin su lu'ulu, gold, diamond da sauransu dukkaninsu da kuma irin wannan dutsen na mai ɗimbin daraja wanda ake tonarsa daga Zamfara, Maiduguri da sauransu wanda ake fita da su waje. Da a ce gwamnatin Najeriya za ta iya hana wannan to ta hana. Idan ta hana to fa an magance matsala guda ɗaya. Sannan sai matsala na biyu, matsalar rashin tsaro da ake fama da shi. Me zai hana a ce dukkanin wani jami'in tsaro tun daga kan ɗan agaji har zuwa soja kowa a mai da shi jiharsa kuma jihar tashi local government ɗinsa a mai da shi domin ya ci gaba da aiki a can. Ai duk bugawa a yanzu kamar a misali jami'an tsaron da suke cikin jihar Zamfara da Sokoto har ma da Maiduguri da sauran jihohin da ake cikin tashi hankali. Da a ce jami'an tsaron tun daga manya har ƙananu kowa a mai da jiharsa. Ai duk rashin imanin soja ko rashin imanin jami'in tsaro a yau idan ya ga babansa ya fito a guje yana ihu yana neman taimako, gobe ya ga kanansa, jibi ya ga kanwarsa, haka zalika nan gaba idan fa ya ga koda wani ya gani sai hankalinsa ya tashi, sai yanda karfinsa ya ƙare wajen ganin cewa ya magance wannan matsala. Sannan sai abu na biyu, akwai ɓangaren malaman addini. Abu na uku kai sori, akwai ɓangaren malaman addini waɗanda malamai daban-daban, ɓangaren malaman addini na ɓangaren Christianity da kuma ɓangaren Muslim, wanda har ga Allah bai kamata a ce malamin addini ɗunguma ya zira kansa akan harkar siyasa ba. Ko da ba a gaya muku ba akwai wasu malamai da suke cikin arewacin Najeriya wanda mun riga mun san su wanda suka tsunduma cikin harkar siyasa. Da za su iya da sun cire kansu. Idan suka cire kansu daga harkar siyasa su fito su dinga faɗa gaskiya tsakaninsu da Allah, su ajiye tsoro, su ajiye ɓangaren cewa za a cire su daga kan kujerarsu, su faɗa ainihin abin da yake faruwa a cikin Najeriya, to da an magance wannan matsala. Sannan sai abu na uku, a hana dukkanin wani jami'in tsaro hulɗa da ɗan siyasa. Ma'ana jami'in tsaro ba shi ba siyasa kuma ba shi ba hulɗa da ɗan siyasa. Idan aka kama ka duk girmanka, haka zalika duk ƙanƙantarka, idan aka kama ka ka ji hulɗar ɗan siyasa ko aka kama ka kana hulɗar ɗan siyasa, to ana da dama da za a iya tuɓe ka. A taƙaice ma kamata ya ce bayan an tuɓe kakinka a ɗaura ma wata tara mai ɗimbin yawa ko kuma gidan yari na tsawon wasu shekaru. Idan aka magance wannan matsalar to fa tabbas za a samu sauƙi. Sannan sai abu na gaba, me zai hana gwamnatin Najeriya ta hana wannan matsatsalu da yake faruwa na ɓangaren rijiyar man fetur? Kar fa ku manta da cewa a yanzu 'yan siyasa mu daban-daban da kuma masu kuɗin mu daban-daban suna fasiyar rijiyoyin man fetur, wanda kuma a ƙa'ida wannan rijiyar man fetur ta talakawan Najeriya ce, ma'ana ta ɗan Najeriya ce baki ɗaya. Amma a yau masu kuɗin mu sun koma sun mai da wannan abun business, sai gwamnati ta zo ta tono rijiyar man fetur amma sai ka ji an ce wai wane ya siya, ma'ana an siyarwa da wani mai kuɗi ko an siyarwa da wani ɗan siyasa. Me yasa hakan? Shin tahi ce ko ko ta gwamnati ce? In ta gwamnati ce, gwamnatin ta suwaye? Ta talakawa ce. Kamata ya ce a haramta wannan. Dukkan wani mai kuɗi ko ya dawo da gwamnati ita a bashi kuɗinsa ko kuma a ƙwace ta gabaki ɗaya. Idan aka yi haka zai zama da cewa kenan rijiyar man fetur ko mu ce man fetur gabaki ɗaya iya gwamnati ce zalla za ta juya shi. Sannan kuma man fetur da ake fita da shi ƙasar waje ake kashe jahilan kuɗaɗe domin safararsa na zuwansa da dawowarsa da kuma tace shi. Me zai hana a yi yarjejeniya da Alhaji Dangote? Idan aka yi magana Dangote a ɗauke shi a matsayin lebura ko kuma ɗan kasuwa a dinga bashi wani percentage ko kuma ya dinga aiki ana biyansa. A yi yarjejeniya da shi dukkanin ganga ɗaya naira nawa za a dinga bashi, ko kuma
ga dai wani tsari da aka kawo wanda dai zai zama cewa shi kansa Dangoten ba shi da dama da zai sayar da man fetur, an ɗauke shi ne a matsayin lebura ko kuma abokin kasuwa wanda za a dinga bashi. In kuma wannan ba zai yiwu ba, me zai hana gwamnatin Najeriya ta gina matatar kamfanin man fetur da kanta? Shin wannan kuɗin ne ba ta da shi ko kuwa? Idan ta gina wannan ya zama da cewa man fetur ana iya sarrafa shi a gyara shi a Najeriya, to fa tabbas man fetur zai sako. Haka zalika kuma man fetur zai yalwata. Sannan ɓangaren matsalar tsaro kuwa, inda wannan 'yan kidnapping da suke addabi arewacin Najeriya, ai an san su waye makasudi, kuma an riga